ɗaya shi shehu baya sa haya. Shehu baya sa haya. Duk gidajen shi da kuka gani, mutane ne bayin Allah waɗanda ba su da shi. Ni dai ban taɓa ganin mutum irin shehu ba. Ban taɓa ganin mutum irin shehu ba. Saboda lokacin ba zan manta ba. Na zo ina amarya, waɗansu mutane suka zo. Irin waɗanda ba su da shi ɗin nan amma suna son junansu. A lokacin ya shigo ya same ni ya ce min, ya ce yanzu zan kawo miki 'ya'ya wanda zaki musu uwar ɗaki. A take ya ɗaura musu aure, ya musu kayan ɗaki, ya ce to ni zan kai wannan amaryar. To ire-iren irin wa'annan abubuwan shehu ya sha ya aurar da kai, ya maka kayan ɗaki, ya miki kayan ɗaki, ya maka kayan aure. Sannan kuma idan matarka ta samu ciki ka zo ka ce masa, har ma zai rika tambayar ka, ba a samu karuwa ba ne? Ba a samu karuwa ba ne? Haka fa yake tambaya. Sannan ka zo in ka ce mishi an samu karuwa, haka zai bada kuɗin asibiti a rika zuwa awu har ranar da matarka za ta aihu. Shi zai bada kuɗin asibiti, shi zai bada kuɗin sayayyan kayan aihuwa. Sannan idan kika aihun fa, ya ci gaba da lura da ku da 'ya'yan naku da makarantarsu. Sannan ɗan ko yake ya girma, ya zo ya aurar da ita ko ya aurar da shi, ya ci gaba kuma da kulawa da su. Wannan da yawa mun gani yawancin gidajen shehu gaba ɗaya idan aka zo aka duba almajirai ne gaba ɗaya. Shi shehu baya sa haya. Shehu baya sa haya. Duk gidajen shi da kuka gani, mutane ne bayin Allah waɗanda ba su da shi, su ya saka a gida. Kuma in kana da damuwa baka da abinci, shi zai baka abinci, shi zai kulawa da kai, rashin lafiyan 'ya'yanka duk shehu ne yake kula da su. Daga nan fa ba a mutanen Najeriya, mutanen kasashen waje duk suna nan. Akwai mutane na kasashen waje wanda suka zo nan sun zama su ma 'yan Bauchi, saboda su ma da suka taho nan wajen sun zo ne da a gajiye suka zo, kuma shehu ya karbe su, ya musu aure, ya kula da su, sannan yawa 'ya'yansu aure, kai har jikokinsu ma an musu aure a nan wajen. Shehu ya kula da su, kuma a har yanzu shehu yana kula da zuwa, shehu ya bar duniya yana kula da irin wayannan mutane.